ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙa'idan na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan shafi namu barkanku da wannan lokaci. Kamar dai yadda kuka sani, a jiya ne gwamnatin jihar Kano ta fitar da wani labari wanda ya rikita al'umma, ya sa kowa ya shiga cikin damuwa yana tunanin wannan wani irin lokaci ne da Allah ya kawo mu, wanda ake cewa a labarin ake cewa wai duk wani malamin da ba shi da takardar shaidar gwajin kwakwalwa ba zai sake yin wa'azi ba a jihar Kano har sai lokacin da ya je ya mallaki wannan takarda ta gwajin kwakwalwa, wato ta gwajin asibitin mahaukata. To, wannan magana dai ta jawo cece kuce sosai a tsakanin jama'a, inda kowa yake fitowa yana tofa albarkacin bakinsa. Kowa yana ganin cewa wannan mataki da ake nema a ɗauka ba mataki ba ne wanda zai haifar da ɗa mai ido, inda ake ganin cewa malamai fa sun fi kowa hankali a wannan zamani. Ba ma wannan zamani ba, tun tale-talen kakanni da kakanni malamai su ne masu faɗa aji, kuma su ne ake kallo a matsayin masu cikakken hankali. Bai kamata dan mutum ɗaya ya yi ɓaramɓarama ba a ce za a ɗauki mataki akan kowanne su gabaki ɗaya, inda malamai da dama suke tofa albarkacin bakinsu akan cewa bai kamata a yi musu kuɗin gora ba, inda aka samu zantawa da shugaban majalisar malamai na jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Khalil. Ga cikakken rahoton da muka samu daga BBC Hausa, wanda suke zantawa da shi wannan shugaban majalisar malamai na jihar Kano, wato Malam Ibrahim Khalil. Kafin nan masu sauraro, muna roƙonku da ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma kun yi mana subscribe, muna roƙonku da ku danna alamar like, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai matuƙa akan ƙoƙarin da muke na binciko muku sahihan labarai ingantattu na gaskiya. Mun gode. Gashi nan dai ku ji daga bakinsa. Malam Ibrahim Khalil shine shugaban majalisar malamai a Kano, ya ce bai kamata a ce a yi musu kuɗin gora ba dan mutum ɗaya daga cikinsu ya yi kuskure, wanda ya ce kamata ya a ce dukkan wani wanda yake rike da wani mukami ko yake harka ta al'umma su ya kamata a ce ana bincikar kwakwalansu, amma ba malamai ba. Gwamna ne, sarki ne, duk wani wanda yake da wani mukami, masu tura sojojin baka da sojojin baka su ya kamata a fare wannan, don su suka fi kowa jan mutane zuwa ga hanyar da bata dace ba. Wanda ya sai hana malamai yin wa'azi, tunda aiki ne na annabawa kuma aikin Allah ne, bai kamata a ce malamai ba, don malamai ba a fi su hankali ba, sun fi kowa hankali. Amma wannan mutum ɗaya da ake ganin cewar shi za a wani kwakwalwarsa, na wannan ba zai zama ma'auni ba. In ko shi ne ma'auni, duk wani wanda aka kama shi da wani kuskure ko laifi a jihar Kano, to kowaye shi kamata shi ma je duba kwakwalwarsa. Ko ba kwa goyon bayan wannan kudiri kenan? In dai a ce a wai a duba kwakwalwar malami don yi wa'azi ne, wannan ba za mu goyi bayan wannan ba. Ko da kuwa kun je wasu sun je a gwada kwakwalan nasu saka takarda a basu irin wannan dama su yi wa'azi? Galibi irin waɗannan zaka ga me yawa suna son su faranta gwamnati rai ne, ko kuma suna ganin kamar wani abun ban sha'awa da burgewa ne kawai, amma siyasa ce. To lokacin da aka samu rikicin mai tatsi ne a Kano, an yi makamancin irin wannan da ake tantance malamai. Shin ba ku gani kamar abin irin wancan ake so a gujewa? Ba ka ganin bai amfani ba? Dr. Muhammad Taha Adam, da ake lakabi da Baba Impossible, shine kwamishinan addinai a Kano, ya ce wannan doka da ma'aikatarsa ke shirin gabatarwa a gaban majalisar dokoki ta jihar Kano daidai take da dokar da gwamnatin jihar Kano ta yi na dukkan wani wanda za a baiwa wani mukami sai masa gwaji na ta'ammali da miyagun kwayoyi. Gwamnatin jihar Kano za ta yi doka ta a dinga auna kwakwalan malaman addini masu yin wa'azi. Daga ministry za mu yi kuduri a kai ta majalisar zartarwa ta jiha, a kai ta majalisar dokoki. Duk malamin da zai gabatar da wani wa'azi sai ya kawo satifiket na kwakwalwarsa lafiya kuma baya shaye-shaye. To menene hikimar yin wannan doka? Cututtukan da malamai suke harbawa cikin al'umma ya fi cutarwa. To amma ba kwa ganin za a ce gwamnatin Kano ta samma
hana malamai yin wa'azi. A lokacin da aka taso za a hana wato yawon barace-barace, abinda aka ce za a hana karatun alkur'ani, amma dai gwamnati ba za ta zuba ido a kyala malamai kowa ya faɗa abin da ya ga dama a mumbari, sai an tabbatar lafiyarsa kalau kuma ba zai cutar da al'umma. Wannan da yana zuwa ne makonni biyu da wata babbar kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu a Kano ta bayar da umarnin yi wa Malam Abdul Nasiru Kabara gwajin kwakwalwa sakamakon rashin amsa tambayoyi da kotun ta yi masa a lokacin. Khalifa Shehu Kaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.